dole mai girma minista ba wai ba makawa duk wanda zai ba shawara girma ne da mutunci ne ya yi duk wani abu ko menene ko kujerar minista zai ajiyewa wajibi ne ya kai karar Murtala Asada kotu da ya ce yana da shaidoji barkatai wai shaidu na farko dan ta'adda yaya za ka ce kana malamin addini Allah ya ce in za ku fasu bi nabahin fa tabayyanu an su kawun bi halin sannan ka kin biyayya ga magana Allah da manzo Allah umarninsa sannan ka ce wai dan ta'adda shi zai ba. Masu kallo da sauraren tashar Sahel 24 TV barkamu da haka muna tare da wani jigo a jam'iyyar APC a jihar Zamfara kuma na hannun damar tsohon gwamnan jihar Zamfara kana karamin ministan tsaron Najeriya Honorable Dr. Bello Matawalle Maradon. Wannan bako kun saba jin shi a wannan tasha ta Sahel 24 TV sai dai ya ɗan kwana biyu ba ku ji shi ba, so yanzu mun ainihin ƙara lalubo shi domin ya ainihin tofa albarkacin bakin shi kan waɗansu abubuwa da suke faruwa a jihar Zamfara da ma ainihin ƙasa baki ɗaya, musamman a wannan jam'iyya ta su ta APC. Kai tsaye zan haɗa ku da shi domin ya gabatar da kanshi da kanshi. Muna maka barka da zuwa tashar Sahel 24 TV. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Masu kallo da sauraron mu za su so su ji wane ne muke tare da shi a daidai wannan lokaci. To, kamar da ka ambata, ni ba bako bane a wannan gidan TV. Amma kuma ga masu kallon sunana Aliyu Alhazai Shinkafi, kuma shugaban ƙungiyar matasa na ganin cewa mai girma Ahmed Bola Tinubu da solidarity cewa ya dawo 2027 na ƙasa gaba ɗaya. Idan muka dubi wani hali da ake ciki yanzu, musamman tun da ka kawo magana minista da kuma magana wani Musa Kamarawa cikin bayananka, akwai wata ƙura da take tashi yanzu haka dangane da wasu zarge-zarge da shi Kamarawa ya yi wa shi kanshi karamin minista din, wanda har wasu suke ta kira ga shi minista da ya yi murabus domin ya kare kansa daga zarge-zargen da ake yi. Kamar yaya kuka kalli wannan abin ku da kuke tare da shi? Kamin Matawalle ya yi sulhu ko da ya zo ya isko wasu gwamnoni, musamman ya isko tsohon gwamnan Katsina Matsari, ya isko Marahon Sokoto Dr. Abdulaziz Yayi Bakar da Sanu Santo, babu waɗanda ba su yi sulhu da 'yan ta'adda ba don ganin an kai ƙarshen matsala tsaro. Nan ne da suka zo ana samu sauƙi sai ga wato buharin da a wannan lokacin shi ne kaɗan mahimunin ɗan ta'adda. Amma ina gaya maka an yi yarjejeniya, an yi har cikin gama hausa aka kawo shi, amma aka yi yarjejeniyar ci ta zaman lahiya kowa ya zo na lahiya, sai suka kibin wannan umarnin a wancan lokacin nan na Marmara Sokoto shi Abdulaziz Yayi Bakar. A wannan lokacin ya aka da kashin shi da wayansu saboda abin ya ki ciyar da wasu lamana. To kagan na farko kamar yadda ce shugaban kasa ya tarar da ba abin da bai tarar na rashin tsaro, amma gashi shi in zai yi cikin ɗan ƙasar lokaci tun da Allah haɗa shi da jajirtattu irin shi Matawalle, sai ga shi nan take da zara an ce ga wani matsalar can ana gaya mishi zai umarta Matawalle ya je zai tabbatar da abin da a samu sauki ne. To amma kuma sai a yi nasara.
Aliyu so Alhaji bisa daga ƙarshe zarge-zargen nan wato zarge-zargen nan da ina ake so yi. in kai ka Abin da nake shi son tambaya guda ɗaya ne, zarge-zargen nan da ake ka kawo waɗansu gwamnoni cewa sun yi sulhu a lokutan su domin dai duk a zauna lafiya kuma yanzu ba su kan mulki. Sai ga shi kaɗai shi a Matawalle ne ake ta zargi akan sulhun da ya yi. Me yasa su sauran kamar ba a zazzarge su ba sai shi kaɗai? dukkan su babu wanda ya jajircewa, ba wanda ka shiga jeji da kai ne da ni da kai, ka sani na sani, Allah shaida. Wannan abu is open, akwai bidiyoyi, akwai ko ni da ina da su, ina da hotuna Na shiga dajin? na shiga jeji. Matawalle in kare ɗayan dare an ga ce ga barayi can ko bandit za su tada gari, duk abin da ke cewa ka kama hanya. Mun shiga kai bai kwana 100 kan ka ga mulki ba, da aka yi wani kisa kuma mutane kisa bayan an kwashe wasu mutane a lilo karkashin ma da ward Lilo. lilo sai da muka je jejin nan wanda ana ganin bai zuwa a gabana. Kwamishinan 'yan sanda da brigade commander suke nuna mai a koma daga nan, sau suna gani kamar wani abu zai faru. Mai girma minista ya ce a ba zai koma ba, in za su zo a tsaye a zo a tsaye. Muka je Lido, aka yi ta'aziyya, aka yi jawabi, sannan mun ta dawo. To kaga wato abin da ke sa ake wannan zarge-zargen, akwai waɗanda saboda ya yi kuma jajircewa, ya yi kowa a cikin wanda na ayyana maka, shi tsaye yake ba bacci yake ba. Ko yaushe da an ce harkar tsaro sai ya ci kuma sai ya ɗauki mataki, kuma ba ruwa ne da magana cewa wai a'a gwamnatin tarayya adda sojan ɗan sanda, ba ruwa ne da wannan. In akwai inda ka taɓa jin ministan tsaro ya ce ba shi adda soja ba, ba shi adda yan sanda ba, in ka kawo mai hirat ka san na san ka san waye, kana da miliyan 1 inda ya yi complain ko ya ɗora da iyakar ministan tsaro a wata lokacin, wanda a lokacin ministan tsaro kwara ɗaya ne tal shi ne kadai, sai yanzu aka yi ministoci 2. Sannan manta minista da wakiltar jihohi 37 ba zafara kawai, ko ba shi adda haƙƙin zafara ba, sannan umarni yake ba shi. Don haka a nan to wanda ka je da wannan zarge-zarge, a yanzu misali bari mu baka labari ta ina zargi ya fito. Shine ta ɗan ta'adda, kai ka sani babu wata shari'a 99% 100% namu duk musulmi ne mu a Zamfara. Ba yadda za a yi a musulunce, kai ko a constitution ma dan ta'adda ba zai ba da shaidar da zai kaga ma wani cewa yana ɗaukar nauyin yan ta'adda ba. To shi da yake ana ɗaukar nauyi, ga bidiyoyi na yawo inda ya kwamfe dole mai girma minista ba wai ba makawa, duk wanda zai ba shawara girma ne da mutunci ne ya yi duk wani abu, ko menene ko kujerar minista zai ajiyewa, wajibi ne ya kai karar Murtala Asada kotu da ya ce yana da shaidoji barkatai. Wai shaidu na farko dan ta'adda, yaya za ka ce kana malamin addini Allah ya ce in ja ku fasu bi nabahin fa tabayyanu an su kawun bi halin, sannan ka kin biyayya ga magana Allah da manzo Allah umarninsa, sannan ka ce wai dan ta'adda shi wanda zai ba da shaida kan mutum wanda ba a sashe da su. Na farko fasiki ne shi, wannan kamar hadin. Sannan na biyu dan ta'adda ne na ƙarshe fajiri, ya an kashe kai, ya yi kisa,
ya hallaka dukiyar mutane, yana ɗauko bindigogi yana kawo ma bandit da abin da suke da hannu nai. Ina so ka sani a mutane wanda ya fail to understand ko ga ma'auni ya yi turji zama hadari bala'o'i wanda bai kamata ma a ci wai yana mara mai ko yana ma iya har a ce ana ba da shi ma'ana a mai afuwa. Ba yanda za a yi mutumin da ya kashe ba adadi, mutumin da ya san din hatta da informants ya san su, sun san shi. Bai taba zuwa ya ce ga informa ba, bai taba zuwa ya ce ga inda ga banda canza su yari ba, kuma duk abin da zai yi da sanin su magana yake da su tare suka kai da turli kuma tare suke kurkushi ya faɗa. To ya za a ɗauki kai kana malamin addini da suna addini wai haka ɗauki shaida. Kuma wallahi ina mai jaddada maka billahi allazi la ilaha illa huwa gaba ɗaya ruwa ne sun haƙari ma ɗan kada ba su san ga videos nan ba su akwai record da inda kowa ya sa hannu ba, su ɗauko inda Matawalle sa hannun ya ba wani naira 10 ba za su babu. Sannan shi Murtala Asadan ba wanda ya ban mamaki kaga yana zallo yanzu kwanan nan gaba ɗaya ya samu kamar taɓa hankali saboda ya san bala'i ya ciyo shi yasa falyakul khairan aw liyasmut. Babu inda addini na musulunci yayyada da ka ayyana mutum ba shaida, kai ba alkali ba, kai ba jami'in tsaro ba, sannan ka ce kana da shaidu. Ku shaidun nan Musa wannan kamarawan shi an na farko fajiri fasiki dan ta'adda wai a cikin annabin number 1. Wai tsabar rashin kuya da yake shi mana sa kuya ne wai sai ce wai ministan tsaro shi a shi. To in ba hauka ba da lalacewa da bashin basira ka yi ma mutum sharri ka sa an mai sharri da hannunka a ciki ba ka da abin aibata sai ministan tsaro minista Matawalle sannan ka ce wai shi da shaida. Akwai a wannan shi Musa Kamarawa kamar har yanzu yana ta'addanci ne bai tuba ba, ganin cewa a lokacin gwamnatin shi Matawalle har matsayi aka bashi na mai ba da shawara ko mataimaki na ba shawara akwai ba mataimaki na wato mutane na da wani abu sai da ce ba su je makaranta ba ko kuma sani mai ba da shawara daban shine special advisor. Wanda bambanci da special advisor da commissioner. Wani matsayi aka bashi? An bashi SSA. Mataimaki na SSA kuma sun kai 2000 da wani abu a Zamfara. To lokacin ya tuba ne da ayyukan tuba ce yayi ka ji ni nan. Ai na farko a lokacin inspector da shi mai girma minista ya je gurin shugaban kasa da shugaban kasa neme shi ya je ya ce yana ba shi shawara harkar tsaron nan ya nemi inspector general of police shugaban rundunar yan sandan Najeriya a wancan lokacin ya neme shi domin zai taimaka mai a kai ƙarshen waɗannan matsalolin da ke faruwa a Zamfara da arewacin Najeriya. To bisa ga wannan umarnin cikin shawarar da shi inspector ya ba da shawara sannan da burtan kai dai sun ba shi shawara idan mutanen nan suka ce sun tuba a karɓi makamansu na ɗai. Na biyu ko a yi ƙoƙari a samun masu abun yi wanda ba zai sa su je su sake komawa ga irin wannan ɗabi'un ba. Na uku 'yan sa kai da kai mai kan uwa da wabi da wanda ya yi da wanda bai yi ba in dai kai ba fulatani ne sai a bi ka halaka ka ko in kai yi magana kai ka sani ga liman Hassan Mada shugaban majalisar malamai na ƙarar hukumar mulkin Gusau yankan rago 'yan sa kai suka yi mai wanda gwamnati ta ɗauka suka yi mai yankan rago suka daddace shi
ba a taɓa yin malamin addini irin wannan kisan gilla ba a tarihi, kowa ya san da wagga, kuma limami ne suka ɗauke suka kai mai ya karamu saboda ya yi wa'azi ran Friday cewa a ji tsoron Allah, a daina taɓa wanda ba daidai ba ne, wala ta zirwa ziratun muzar uku, laihin wani bai shako wani, to shi illar da ya samu. Aliyu Alhassan shi Musa Kamarawa cikin wani murya da suka tattauna da wani wanda ya ce kanin mahaifin shi ne, wato Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi, yana faɗin cewa shi ba zai jaye maganganun da yake ko zarge-zargen da yake ma Matawalle ba har sai idan an dawo mashi da kayan shi. Shin wa'annan kaya ne wa'annan? Kayan shi wato makaman an karɓa hannun shi a wani lokacin da motar da ya je ya sawo, lokacin da ya tuba kenan ko kuma dai wani lokaci da ya tuba, ai sai da an kama shi da makaman da mota ta musamman ta yaƙi daga Libya ya sa a kawo mai ita, suka yi ciniki har ya ba da miliyan 20 ya sa aka mai mota kuma aka kawo. To wayannan makaman su ne yake cewa don yana dabba, jahili, dan ta'adda, marasa kunya, wai har ya ga damar, har yana da chance na ya ce wai a mai da kaya dai. To a mai da kaya ne kenan duk dan ta'addar da an Najeriya kakkaf amma kyalin ce ta yawo ya tarka gaba ne, babu haɗari ba kuskure wanda an ka yi, billahi la ilaha illa irin bari shi har a ce an sako shi. Dan ta'adda ka sani mutane da yawa na cikin haɗari, duk wanda yake wata ƙiyayya da shi ya saba kashe mutane, an saba kashe mutane tare da shi, ya saba yin ishara a je a halaka mutum. To wannan mutum an sako shi yanzu ka waɗa mai ɗauki ɗaya zai biya ana yin mutane. To wannan ba ƙaramin kuskure, don haka shi yasa wajibi ne rashin zuwa kotu, billahi la ilaha illa ba taimako al'umma ba ne, kuma cutarwa ce. Na farko an zalunci shi mai girma minista, na biyu iyalinsa, na uku masoyansa na kusa da shi, na hudu al'umman musulmi duk inda suke an ɓata ma addini suna. Yanzu ga na Kano can gwamna ne jirgi ya ɗauka ya ta wuri ne prison, suka ci abinci tare, ya yi kira ga ma'aikatan prison da ni don Allah su ba shi dama, su bari mai su yi tirikin daki, su ba shi VIP treatment. Baka ji jaridar kudu ko wa'yansu ba sun taso, shi ma zargi ne fa ake. Duba da yanayin lokaci, da me za ka rufe cikin wannan tattaunawa da muka yi? Wani abin da zan rufewa a nan shine, wallahi duk abin da kaga yana faruwa a arewa, duk mutunci da kaga ana yi da mu ne, mu akan tsawon gaba, mu yan arewa ba, domin shi yasa mutanen kudu suke kiran mu malam, su a gurin su in an ko kuma a ce mola, to in an ce haka ana nufin da kiki bahaushe, hausa fulani, an ɗauke mu don mu kaɗai ka ci mutuncin danginmu. Yau ka shiga social media, kamun kaga daga kudu wani ya ɗora hoton wani babba, ya ɗora yana cin mutunci ne, ko fasto ko sarkinsu ko wani shugabansu, kwaminti nasu ba ka gani. Amma sai arewacin Najeriya za a ga an ɗauki babban mutum mai daraja ana cin mutunci ne. To hassada ce da baƙin ciki ke ma mutane yawa har ta kai su ga halaka. Ita da ma ita hassada mugun ciwo ne ko bai warkewa, mai cuta hassada kawai sai ya sallama shi. A nan da ƙarshe ba abin da ya kamata shine ban yadda ba lamunce ba. Ai cikin hira shi da wannan bawan Allah nan ina jan hankalin shi Suleiman
Shinkafi. Dr. Suleiman Sha'ibu Shinkafi ina ja hankali ne. Matawalle dai bai ja ta baki ne ba, ya share kada ya bari ma'ana kushin zuciya. Duk wanda ya saurari odon nan ya san ba intentionally ba ne, kuskure da kuma amana da wancan ya ce Allah ba zai bashi ba. In na halal ne ba zai yi makanin mahaifinsa wannan abun ba. To ya yi ne shi kuma ba wai don ainihin shi da gaske zai taimaka mu duk wanda saurara, ba wai don yanzu a'a yana kwanta mai da hankali ne, yana damu ne da waya ya nuna mai ai kada ya damu. Mai gidan ma minista ma ya ce ya nemo shi, wallahi minista bai ce ya nemo shi ba. Daya wallahi minista ko kauna ganne bai yi a abada. Biyu sai ya yi rikodin, ya ci amana ta yi rikodin, sannan inda illar take sai ya je aka yi. Saboda haka a nan ina kira ga duk wanda a tare da mai girma minista, wannan ba magana ba ce ta a dinga cin mutuncin shi. A nan babu wani kiran da zai da mai girma minista ya hana ko kada duk mai so ne, duk mai kauna ta yi da gaske to ya kyale wannan maganar ta wajen wato shi Dr. Suleiman Shinkafi ya kyale wannan magana, ba ita muka yi ba. Yana cikin abin da za sake ɗauke hankalin mutane a huskanci waɗanda munafukan Allah. Wanda da ya ce yana da hujja ta yi shurin masaki, yana da shaidu, akwai abin da ma bai tono ba, to don Allah ya zo a kai shi kotu da tono abin. In ya wasa kada Allah gama shi rama. Don haka minista ba duk musu mai gama minista, wannan al'amari ba mai iya wanke minista sai Allah. Allah kuma shi ya yarda da a yi kotu. Don haka gara a je kotu a kai ƙarshe. Allah su wanda ya kawo shaida wallahi bai da ita. Ni na ce wallahi bai da. Alhaji Aliyu Alhazai, duba da yanayin lokaci sai dai mu takaita a nan zuwa wani lokaci sai mu ainihin ci gaba da tattauna akan kuma waɗansu abubuwan idan lokaci ya bamu. Muna godiya kwarai da gaske.